Hello mai gida kana baro, abala fa ya gagari kowa. Allah malam saurara ka ji. Waye baka izinin shiga gona ta? Ai ni bana buƙatar izini idan zan shiga gonar wani ballantana ma kai. Kada ka sake ka yi wasa da rayuwarka. To me zaka iya ko dan kaji ana ce ma mai gida ne? Ka bi layin ka ban layi na. Kalalla ba za a ba ko dan kaga ana girma ka ne wai. Kai ne kaje gaya mu irin wannan An maganganun. gaya ma duk abin da zaka kai ai ba tsoron ka ake ji ba. Idan ba sai na hana ka baka ce shege ne. Wallahi ƙarya ne baka isa ka halaka ni ba uban waye kai. Na rantse da Allah ka kiyaye haduwa ta da ni da kai. Idan mun haɗa akwai abin da ka isa ka mun ne waye kai. Har za ka kalle ni. Uban waye kai da ba za a kalle ka ba in kai wasa ma na sa an halaka ka. Yaushe ne wannan lalacewar? Kai za a tambaya. La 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 la. Karilla kai mutane shiru ko ka rasa rayuwarka.